Tofa babbar magana. Yanzu zazzafar waƙar 'yan Nijar ta fita mai taken rarara mai fuskar biri. Wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa tabbas kwarai da gaske mawaƙan da ke Nijar tura ce ta kai bango suka kuma fitar da wannan zazzafar waƙa. Zuwa ga mawaƙin nan na Najeriya wanda ya taɓa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani. Watakan Dauda Kahutu rarara. A yanzu haka dai za ku ji cewa tabbas 'yan Nijar ɗin sun fusata sun kuma fitar da wannan zazzafar waƙa ne a yau wato ranar Lahadi shekarar 2025 ɗin mai taken rarara na Kahutu mai fuskar biri. To masu raro a yanzu haka dai sai ku gyara zama tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin mu ɗauke da sabuwar waƙar da muke tafa da ita a yanzu haka da kuma wato jin cikakkun labaran. Dangane da irin yadda 'yan Nijar ɗin suka fusata suka kuma wato yi wa Dauda Kahutu rarara sabuwar waka ta cin mutunci. Amma kafin nan masu sauraro muna mai daɗa roƙonku da cewa idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta masu sauraro ku daure da ku je ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan waƙoƙinmu ɗauke da sababbin labaran waɗanda muke tafa da su ɗin da zarar mun ɗora. Tabbas kwarai da gaske masu raro za ku ji cewa bayan irin yadda 'yan Nijar suka ƙarar da haƙurinsu wajen ganin cewa sun daina biyewa mawaƙin na Najeriya Dauda Kahutu rarara, to tabbas kwarai da gaske za ku ji cewa a karo na biyu bayan waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu rarara ya sake fitarwa akan shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Abdurrahman Chani mai taken Chani maci amanan Nijar. Hakan shine yasa 'yan Nijar suka kuma fitar da wata sabuwar waka a daren yau na Lahadi mai taken rarara mai fuskar kare. To tabbas kwarai da gaske wannan al'amari dai na ci gaba da taɓarɓarewa har yanzu tsakanin rarara da kuma wato 'yan Nijar ɗin, don hasali ma za ku ji cewa 'yan Nijar tabbas kwarai da gaske a yanzu sun fara koro 'yan Najeriya daga wato yankin nasu sakamakon wake ɗaya ta shi ke ɓata miya. Don za ku ji cewa rarara ya jaza wa 'yan Najeriya waɗanda suka je neman kuɗi ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman tsab da kuma ci gaba da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin ɗauke da zazzafan labarin namu wanda muke tafa da shi da kuma wato jin irin waƙar da 'yan Nijar ɗin suka fitar a wannan karo na biyu ta wato Dauda Kahutu rarara ɗin mai fuskar biri. Matakar ba ku danna mana subscribing ba masu sauraro da kuma alamar ta ƙararrawar sanarwa, ba za ku taɓa samun zafafan labaran namu ba waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora muku. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don wato jin zazzafan labari ɗauke da kuma sababbin waƙoƙin namu waɗanda muke tafa da su ɗin da zarar mun ɗora. Mun gode. To yanzu haka tabbas kwarai da gaske cikakkun rahotannin za su fara dauke da kanin labaran da kuma zafafan waƙoƙin waɗanda muke tafa da su ɗin a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Arewa Sabon Shafi. Tofa yanzu masu sauraro sai ku gyara zaman tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don wato jin wannan sabuwar waƙa da kuma wato irin yadda 'yan Nijar ɗin suka caccaki mawaƙin na Najeriya Dauda Kahutu rarara da kuma wato gwamnatin Najeriya ɗin ta Bola Ahmad Tinubu.